Dan Allah ki samun data. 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 Ka dai ji haushin halinka wallahi. Ka zauna mace wai ka roƙon ta sama data. Kai ne ka ji daɗin halin naka in na ce ka samun data za ka samu ne. A bani ma sama. To me amfanin soyayya da nake mata in ba ta samun data ba? In ta zuzzuga mata kalamai a banza. No? Me? Ashe daurin auren mutumin ka ya tashi. Wai. A'a, abdulrahman Yahaya mana. Danda? Danda mana. Ya aka yi ni ban sani ba. A'a to ka sani hanyar da aggare ne ita gare ka halan. Ka ce lokacin cin kaza yayi. Ka ci kaza kai yaushe za ka ɗauran auren halan. Su dai Allah ya ba su zaman lafiya. Ni kuma Allah ba ni cin kaza lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya kai kuma ka ci kaza lafiya. To zauna nan ne ka ta cin kaje in za a aure. Yaushe ne wai kuma za a yi a ina? To ka dai ga invitation na yanzu an ka turo min shi. Late kayan mafara Alhaji Abubakar Yari da late Malam Muhammad Maudo dan Ashafa Gusau suna farin cikin gayyata ɗaurin auren ɗiyansu Abdulrahman Yahaya Yara Abubakar da Gimbiya Fauziya Umar wanda za a yi ranar Juma'a 27 ga watan Disamba. Nan Gusau ma za a yi ne a Central Mosque. Yanzu kenan ni da cin kaza sai 27. Ya Hausa kai da cin kaza sai 27. An gayyace ka halan. Ni sai an gayyace zan je biki. Oke ba sai an gayyace ka ba. Waye a ta da ƙura ma? To gayyace kan ka gani akwai mai kula ka. Lalle. Ai tsayanan ni an dan buɗe mun hotspot dan Allah. Ban buɗe ma hotspot. Ka dai je kai maularka inda ka saba. Soyayya ce maula? In ba soyayya maula bace sai ka ce ta sama data. Dan Allah ki samun data.